malami zan ma tambaya idan ka bani amsa zan baka katin 2500 wannan micece ce fara ce kare duba da kyau ka gani fara ce ya ine ma tambaya ka nemin bakan magana an ga maka idan ga ma farar ci zaka yi to wannan fa aduwa su ne wai kai wani irin mutum ne to wannan iska na yi sama a Lagos in ka sanga da agu malo na yi wasa da buri wasa da kura hai ashe baka da kunya wannan shirin zai rinka zuwa muku a duk ranar Asaba da misalin karfe 8 na dare a wannan tasha ta mai suna AL-YAHUZ TV tauraruwa a kasar Hausa